To mai sauraro barkanka da zuwa sannunka da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta mai tarin albarka. Babu Maryam ta ce Maryam ba za ta taɓa komawa gidan Al'amin ba, dolensa sai ya rabu da ita domin dole sai ya sake ta, saboda ya munafurce su ba su san wayan shi ba, sannan kuma ba za su ɗauki yarsu su ba shi ba, don haka sai ya lamunce mata sai ya sake ta. Mu sauraro gyara zama domin jin wannan cikakken shirin namu wanda muka zo maka da shi. Amma don Allah muna roƙonka, idan har wannan shine zuwanka channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode. Baban Maryam ta ƙara gayawa Al'amin akan ya gaggawa sakin Maryam, domin kuwa babu yadda za a yi Maryam ta koma gidansa, dolensa sai ya sake ta domin ya munafurce su, ya yi musu ƙarya, sannan kuma bai fito ta sigar da za su bashi Maryam ba, sannan kuma Maryam ba za ta taɓa komawa gidansa ba. Yanzu haka Maryam tana cikin tashin hankali domin ita har yanzu bai ta yadda ma shi ne Al'amin ba. Ita har yanzu tana ikirarin ina Al'amin, ina Al'amin, har yanzu ba ta yadda shi ne ba, domin gabaki ɗaya ta rikice da irin yadda ta ga Al'amin ya zama, sannan kuma hankalinta ya tashi da irin gidan da ta je ta tsinci kanta a ciki.